yadda zaka cike tallafin karatu zuwa kasar waje kamar kasashe na sashen duniya wanda ya hada da Russia, Morocco, Egypt da kuma Hungary. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka wato AmkimeeyaTv. Kamar yadda kuka sani, wannan channel mai albarka tana kokari ta kawo muku hanyoyin da za ku samu ku inganta rayuwarku. A yau ma mun zo muku da bidiyo yadda zaka samu tallafin karatu wanda aka fitar shi da scholarship ne daga bangaren federal government. Kamar yadda kuka sani, federal government tana fitarwa duk ƙarshen shekara scholarship wadda za ta fitar da postgraduate da undergraduate domin su fita kasashen duniya su je su yi karatu. A yau ma an ƙara fitar da wannan website wanda ya ɗan kwambi ma da buɗewa, ba mu samu damar lokaci mun zo mun bayyana muku wannan website ɗin ba, sai Allah ya yarda. Kamar yadda muke muku bayani kai tsaye, bari mu shiga gundarin bidiyon. Da farko, kamar yadda na faɗa muku cewar akwai wanda ake buƙatar za su iya cike wannan scholarship. Na farko su ne undergraduate su ne wanda suka gama matakin karatunsu na secondary school. Akwai ka'ida da doka da suka sa a wannan website din wanda zaka iya cike wannan scholarship din, domin kada ka cike ka zo baka samu ba, kaga hakan ba zai ma daɗi ba. Abin da suke bukata shine, na farko idan ka gama secondary ya kasance cewar kana da 7 distinction, wato 7 distinction da ake bukata ya kasance kana da A ko B a bangaren dukkan wasu credential ɗinka, a ce kana da guda 7 wadda suka hada da turanci da lissafi. Sannan kuma doka na biyu shine ya kasance cewar ka gama matakin secondary ɗinka ne tsakanin 2021 to 2022, shine za ka iya cike wannan. Sannan sai postgraduate wanda suka gama jami'a suke nema su nemi scholarship domin samun fita kasashen duniya samun yin karatunsu. Su kuma dokar shine wanda ya hada da ka kasance dole kana da first class, sannan kana da second class offer division. Okay? Sannan ya zama dole a ce kana da NYSC certificate, wato ka je ka yi NYSC certificate ne. Sannan kada ya kasance cewar ka wuce shekara 35 for master. Idan kuma masterin zaka je ka yi, to ya zama to dole kada ka wuce shekara 40. Kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Idan kuka zo daga nan ƙasa yayin da ka buɗe website ɗin da na ajiye ma link ɗin a description na wannan bidiyo da ƙasa, idan ka duba za ka ga link ɗin bidiyon. Okay, sai ka samu damar da za ka zo ka cike wannan scholarship ɗin. Daga nan wajen idan ka lura ga wanda aka ce, za ka ga an rubuta www.education.government.ng. Okay, to za ka zo ka shiga wajen. Da farko idan ka shige shi, za ka je ka cike ɗan wani form na scholarship da ake cikewa a wajen. Okay, bayan ka gama cikewa sai ka yi scrolling ɗin website ɗin ya tafi can zuwa ƙasa. Daga ya zo zuwa ƙasa za ka ga daga nan wajen ga da aka nan rubuta apply. Okay, sai ka danna gun nan da aka rubuta apply now. Da zarar ka danna za ka ga buɗe ma website ɗin kamar haka, wanda zai baka damar da zaka cike email address ɗinka. Da farko zaka cike email address, sannan zaka sa password, zaka ƙara sa password ɗin da kake so. Okay, zaka yi amfani da username ɗin da kake so, sannan kuma zaka sa first name ɗinka, sunanka na farko, zaka sa order name ɗinka. Okay, daga ƙasa kuma ga da zaka sa number wayarka. Sai daga nan ƙasa kuma ga da zaka gani zaɓi ne na yarjejeniya da aka yi da wanda za su fitar ku scholarship. Sai ka bar shi a inda yake, zaɓin da yake shine dama zaɓi. Da zarar ka gama cikin wannan form ɗin sai ka danna daga nan ƙasa ga register, sai ka danna register. Okay, sai ka ɗan jira. Da zarar ka danna register zai kaka da zaka rubuta password ɗin da kai creating da shi domin ka samu damar da zaka shiga cikin website ɗin kai tsaye. Da zarar ka danna ya login zai kaka website ɗin nan kamar haka. Daga nan farko zaka ga gashi nan da za su baka lokacin da ake buƙatar ka yi dukkan wasu cike-cikenka, domin kada ka yi ƙasa da wannan lokacin. Shine zaka ga sun rubuta maka kamar yanzu da kake gani, gashi nan zaka gani an bani 29 days, kwana 29 ne ya rage da awa 12 da minti 48. su ne suka rage min ne completing din wannan profile din na da na bude. Okay, wanda zaka cike dukkan wata tallafi da yake karkashin wannan website din. Sannan idan baka cike a wannan tsawon kwanakin da suka baka ba, to yana dab da cewa za a rufe wannan website din, sannan kuma ba za ka samu damar da za ka yi completing din komai naka ba. Domin kai completing din wannan document din naka, za ka ga gashi nan da aka rubuta daga nan ƙasa, ga da za ka ga gashi nan
sai ka danna click here to update. Okay, da ka danna click here to update gashi nan zai baka damar, zai bude maka wani website. Nan wajen ga gunda zaka sa hoton ka nan, ga kuma nan inda zaka sa new number ɗinka da shauran dukkan bayananka da ka cicciki. Okay, sai ka zo ka dan yi scroll din sa, zai baka gunda zaka sa date of birth ɗinka, jihar da kake, sannan permanent address ɗinka, postal address ɗinka da dukkan komai. Da zarar ka gama daga nan ƙasa ga gunda zaka ga alamar save nan, sai ka danna save. Okay, wanda daga da karan wannan save din da na faɗa ma shikenan ka gama duk wani biometric data ɗinka da ake da bukata zaka sa, ka riga da ka gama sa shi. Okay, duka nan na kamo karshen wannan bidiyo. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo sai ka danna mana alamar liking. Ga wanda ba su subscribe din channel din nan ba sai su yi kokari su danna subscribe, domin ta nan na samu damar da za a rika san da su sabbin bidiyoyi na zarar na dora. Mun gode da zuwa sashen AmkimeeyaTv, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.